Omer kana bala'i MT on the mix. Masoyiya da sallama nazo gare ki, nazo da korafi sannan nazo na tambaye ki akan me idan ki ganni sai ki bata ranki, bayan ina kashe abubuwa nazo na ganki, idan nace nazo sai ki ce kina a busy because ki sami wannan yaron mai kama da Wheezy, kina da canje-canje dan a baya kin yi busy, sannan ki ce na baki number dan uwa ga aji, baki da aiki sai ki ringa yin hadin abokai, kisa su ma suna fada kamar fadan dawakai, a yanzu gaskiya na yau shirin na dau matakai, domin ko kike shirin ki rusa min mafarkai, baki taba kira ni sai idan akwai bukata, kice babu kudi gare ki har na sai da mota, bayan hakan kawarki ma ta zo kudi na bata, ta ce da ni wai ta gaji na zo gida na kaita, a kwanaki daya biyu uku hudu biyar, kin ce na zo na ganki dan na zo ma sai da kyar, bayan kin san na so ki baya shekara biyar, na kashe kudi akan ki dan ko yafi mil biyar, a yanzu duka na san wanda ma suke ta min, na dan wayar ki kuma na ga masu yin kiran ki, na yanke shawara kawai na daina bibiyar ki, domin akwai matsaltsalu a dukkan lamuran ki, domin ko ni a gaskiyar batu ina da kishi, babu ni babu ki babu ni babu ki babu ni babu ki babu ni babu ki. Why they do me like this? Why they do me like this? Why they do me like this? Babu ni babu ki babu ni babu ki babu ni babu ki babu ni babu ki. Ina da kishi, kwarai ina da kishi, idan na ganki da wani ta dole zana karshi, kin ga ki bar ni zai fi maki kyau ki je ki bishi, dan shi ma na gama kamar akwai kuɗi gare shi, ƙarshen ki za ya zo ai dole za ki yi nadama, a lokacin ki zo gare ni zana ce ki koma, na san kina da kwaɗayi dan na gano alama, da kin gano kuɗi a guse ki ta yin zalama, na daina san ki zana barki yanzu zana huta, akan san ki na daɗe kwarai ina wahalta, ana ta nuna min amma ni na makanta, but yanzu tunda kin cuce ni na fahimta, zana barki na gaji, bana baki agaji, maganganun ki bana ji kamar kulwa cikin aji, dole yau ki bar ni ne, bana miki lamuni, na fahimta in na barki zaki zo ki kada ni na sani da na sani yana zuwa gare ki, komai sai ki rasa shi kuma bani taimakon ki, ki bi ni nan da can amma hakan bai sa na ganki, ina jiran ranar da za ta zo ki ringa raki, na sami wacce za ta so ni na gano alama, ta so ni zuciya guda gare ta bana dama, a yanzu zana barki dan gurin ta zana koma, saura kiris ki shirya dole zaki yo na dama, zaki yo na dama.